Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 20 ga watan Sha'aban, hijira 1445, wanda ya zo 1 ga watan March shekara ta 2022. Ina daga nan jihar Kaduna, inda muke gabatar da taro da 'yan majalisa ƙarƙashin jagorancin sifika yadda za a gabatar da doka wacce za ta wajabta yin gwajin lafiya kafin aure a jihar Kano, kamar yadda jihohi da yawa a Najeriya wato suka yi irin wannan doka. To ɗazu sai na ji wasu jawabai suna ta fitowa daga jihar Kano waɗanda a gaskiya sun kashe min gwiwa,